wuce dai ya jalala da ba kai ba ku ne aliye ku yi abin da ka so iyayen su dai baya bayan ku ne suke fitar na jalala. Ya makomar masoyan gaske ku ne da tuta duk salatai su sauka gare ku hanyar batula. Yaran sai da gare ku dinki wala'i zara mai alu wanda biyu ku ya sha jafari ai garin zara ya masanin hanyoyin samari ya mutu ya rari sharifa babar haƙi. Ma'aiki a manne na hasken kuni na rasula haka ya yi bayani ga kusokar shi ce haka ya faɗa ya janani kuma jinin shi yake zariya jikin kuma mazula. Masauki ga kwanatan gaba gidan ku sai dai ma'aiki na makance akan ku jana na kama baki banda kuna kawai ko dan barna wani sula. Annabi Aliyu ne sai sharifa ko ka so ko ka kishi daki ne su ku kofa shi sai ya zuci so karshe alba shi kwana fusin shi ne jinin shi hasken shi wallah. Mu ce lambai kuma ya madubi zahara matar Ali ina zubewa da ladabi ya Aliyun Batulu wallahi kai ne habibi na bi na so ku kai sai na mara duka bana. Shugaba daga ku take wasa yaro ya zaki ya gidan ku saman na kowa na gaido ya halin zara ku yi wallahu na gaido in ga zara na danka ali da sai ya fadila. Zara juya ni in zama yadda kika so na jati aliyu sai ta na kan hidimar ku dukkan hayati ya saki ya shiga na tsarin ki haram mamati haidarun ma ita na karin gumi don batula. Na jiran lagira shugaba yana kan biraka sarata hausa kasuwa wayo ku farka aliyu zai hausa man dokin ma'aiki ya haska annabawa da alhassani da saura kwalala. Mashayi shi Ali yana rike da liwa'u gefen nabi ainihi na liwa'ul hamdi bayan barila. Sai kan sigan gita za a yi taron nan a ranar ga ta tasha a dolori ne suna rakiya ga mai gefe mana koda ta kowa a ɗarɗa in suna yi da kai kafiya wallahi Allah. Da masu bin su da wala'i zara na dauda ba a majinginar yan samari shi komanda ga ganga yana gabar kwalliwa'i su faranar su ce idanuwa su ta kulla. Salihin bajinta baki gamar manibi aliyu shayar da ni da hannunka kuma ban makami sai share kuka da kaimi dan iyalan ku haidar ba ku furci da lala. Sardiwa mutum mata su ne kan zaginki aliyu gwarzon fashin taro ka kone su zaki ya batulun nabi gaba gadin kisa da iki ya ali shugaba ku yayi hijabi na kalla. Ta da amin fokas da binti sayyidul haruna masanin isa gun kasanti ya ta farkon fara zaɓin Allah ya
maulati ya Ali ya Ali ya zara zara munila ke kike shugabancin duk nisa'ul kawamin shi Ali na sarautar mu'minai ta sha ado nuril suna rakiya ga gefe muna kowa a darben in suna yi da kai kafira wallahi Allah da zuriyarsu da masu binsu da wala'i tsarana da ba a bajin ginar yan sama'i shi komanda ga dangaya ba gabar balliwa'i su faranar su ce idanuwa su ta kwalla bajinta baki gamar mazi ku haidar ba ku furci da rana sanadiwar mutum mata su ne yan tsakinki ayyukan zambashin taro saboda su zaki ya batulun nabi ya gaba gadin kisa da yake ya ayin shugaban ya yi hijabi da kalla warke ta dame kas da minti sayyidul haruna masanin isan kun kasanti ya ta farkon fada zaɓin Allah ya mulati ya Ali ya Ali ya zara zara kunila ke kike shugabancin duk nisa'ul kawamin shi Ali na sarautar mu'minai duk akamin shugabannin mazauna jannatu ne Muhammad shugabancin gurin wasu shugaba ne Rasula sayyidul babu amin ma'adin Ali da Zahra sun kai na tini musin ya maula sun samar da Zainab baki da sai da Umar sun kai da Sajjad Zainul Abidin mutila iyayen Muhammad Bakir Bukara Tuba sun ka samar da Jafar Sadiq wannan kurba sun ka haifi gajin Musa ka je kai yi duba su iyayen Imam Ribani hujjoji na Allah da Muhammad abun kwatance alhali ya zo babu zance alhassan askari ko ne mahaifan shi na cin ja'iman muntazar mahadi ku haidar ba ku furci da rana sanadiwar mutum mata su ne yan tsakinki ayyukan zambashin taro saboda su zaki ya batulun nabi ya gaba gadin kisa da yake ya ayin shugaban ya yi hijabi da kalla warke ta dame kas da minti sayyidul haruna masanin isan kun kasanti ya ta farkon fada zaɓin Allah ya mulati ya Ali ya Ali ya zara zara kunila ke kike shugabancin duk nisa'ul kawamin shi Ali na sarautar mu'minai duk akamin shugabannin mazauna jannatu ne Muhammad shugabancin gurin wasu shugaba ne Rasula sayyidul babu amin ma'adin Ali da Zahra sun kai na tini musin ya maula sun samar da Zainab baki da sai da Umar sun kai da Sajjad Zainul Abidin mutila iyayen Muhammad Bakir Bukara Tuba sun ka samar da Jafar Sadiq wannan kurba sun ka haifi gajin Musa ka je kai yi duba su iyayen Imam Ribani hujjoji na Allah da Muhammad abun kwatance alhali ya zo babu zance alhassan askari ko ne mahaifan shi na cin ja'iman muntazar mahadi